kala wa ashhadu anna muhammad abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi masu kallonmu da sauraronmu na kusa da na nesa da waɗanda za su kalle mu kuma su saurare mu ta kafofin yada bayanai na zamani, kuna sauraronmu ne kuma kuna kallonmu ne kai tsaye daga masallacin markazu salafiya number 47 number 46 Major Road, Tudun Wada, Zaria, jihar Kaduna a Najeriya. Ni mai magana Abu Abdulrahman ne Muhammad Awwal Adam da aka fi sani da Albani Zaria. Yanzu da nake maganar an shiga ɗaya ga ainihin wato daren Ramadan. Hijira annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1430 wadda ta daidai da daren Asabar. Daidai da 21 ga watan August shekara ta 2009. Wannan kasar da kake kallo kuma kake saurare shine kasar na farko daga cikin jeren giyar tafsirin Alkur'ani mai girma wanda insha Allahu ta'ala za mu fara gabatarwa a bana dinnan. Wannan tafsiri kamar yadda muke wa ainihin wato dukkanin darussanmu da wa'azozinmu da karatuttukanmu take, lallai kowanne ainihin wato karatu daga cikin waɗannan karatuttukan tafsiri har zuwa nufin Allah ya taimake mu sauke, mun yi mishi take da cewa alƙur'ani mu'ujizar mu'ujizoji. Wato tafsirin alkur'ani maɗaukakin sarki yana ɗaya daga cikin abubuwan da za mu tattauna a wannan wuri, sai dai kamar yadda bayanai za su zo, tafsirin zai ɗauki ɗaya daga cikin salo ne waɗanda ainihin malamai na farko suka ainihin bar mana kuma suka tsara mana insha Allahu ta'ala, wanda zan yi bayanai akai in Allah so. Amma kafin nan ga matashiya kamar haka. Matashiyar farko dangane da tsarin tafsirin dai shine ba zan yi tafsiri ne na hikaya ba, wato ba zan rike tafsirin wani malami ne ina ainihin bi har zuwa saukar karatun alkur'ani ba. Matanin alkur'ani ne za a ainihin rinka karanta mini, ni kuma ina duba matanin ina fasarawa da gwargwadon abin da Allah maɗaukakin sarki ya sanar da ni na ilimin tafsiri insha Allah ta'ala. Sai dai tattare da haka, idan an kai wani wuri wanda nake bukatuwa zuwa ga in ɗauko maganar wani malami in karanta mana ita kai tsaye, to zan iya yin haka daga cikin malaman tafsiri ko malaman hadisi ko malaman fiqhu ko malaman aƙida. Abu na farko kenan. Matashiya ta biyu, wannan ainihin tafsirin da za mu yi, wato za mu rinka yin tafsiri ne tare da tarjama, za mu fassara da Hausa sannan kuma mu ainihin yi sharhi. Shine yake ɗaukar ma'anar tarjama ɗin, wato juyawa daga wani yare zuwa wani yare, sannan sai kuma bayani shine ma'anar tafsiri ɗin. Sannan ba za mu yi gaggawa wajen ainihin ƙoƙarin mu sauke ba. Idan Allah maɗaukakin sarki ya sa a wata guda za mu tattauna ne akan aya ɗaya, wannan ba matsala ba ce. Kamar yadda bayanan nan namu a yau muke fatan su tabbata insha Allah, haka ne malaman farko suke bi wajen ainihin fahimta da kuma fahimtar da alkur'ani. Don haka ba gaggawar mu sauka muke ba, abinda muke fata Allah maɗaukakin sarki ya sa mu fahimta, mu yi aiki da shi cikin tsarkin zuciya, da kuma fatar Allah maɗaukakin sarki ya sa mana wannan hanya daga cikin hanyoyin tsira nan duniya da ranar gobe alkiyama. Matashiya ta farko kenan. Matashiya ta biyu dangane da abin da ya shafi ɗaukar wannan karatu. Waɗannan karatuttuka kamar sauran karatuttukanmu, lallai mu za mu rinka ɗaukan abubuwanmu ta hanyar hoto da kuma ainihin ta hanyar murya, wato video da audio. Sannan mu ne za mu rinka ainihin bugawa muna kuma yaɗawa. Kuma mun tsare haƙƙin mallakar waɗannan tafsirai, ba mu halatta su ga kowa ba, domin mallakar Darul Hadisi Salafiya ne, makarantarmu da ke nan Zaria a jihar Kaduna a Najeriya. Don haka muna ba da shawara da kuma nasiha ga cewa duk wanda yake sha'awar waɗannan ainihin kasusuwa na bidiyonsu ko kuwa na audiyonsu, na CD ko na DVD, MP3 ko kowace irin fasaha ce,
muna ba shawara akan ya je wuraren da muka yi musu izini domin ainihin su sayar kuma su yada waɗannan abubuwa. Lallai muna ainihin shiryar da mutane zuwa ga haka, kuma idan ta kagara kai da kake daga nesa sai ka taho wannan masallaci kai tsaye, kamar yadda ka ji mun faɗi adireshin shi a baya, sai ka zo domin ka nemi waɗannan kasusuwa insha Allah ta'ala. Matashiya ta uku wadda ita ce ta ƙarshe, tsarin karatuttukanmu da wa'azozinmu a cikin wannan watan azumin za mu fara tafsirin alƙur'ani mai girma insha Allah ta'ala. Muna fatar mu yi kwanaki 20 ko 25 ko ƙasa da haka, gwargwadon abin da Allah maɗaukakin sarki ya nufa. Abin da muke fata Allah ya nufe mu da alkhairi. Daga cikin ainihin tsare-tsaren su ne, shi wannan tafsirin karfe 9 za a rinka fara shi na dare, in Allah so ana tashi karfe 10:30 zuwa 11, wato awa 1:30 kenan. Sannan muna da tafsirin alkur'ani wanda muke karanta daga cikin ainihin tafsirin sabilur rashad fi hadi khairul ibad na ashekul allama taqiyuddin al-hilali al-maghribi, Allah ya gafarta mishi. Shi ko wannan tafsiri daga karfe 4 ne zuwa karfe 5:30 ko 6 a masallacin juma'ar mu na ainihin muciya. Kullun za a rinka yin shi in Allah ya so daga ranar litinin mai zuwa har zuwa ainihin gwargwadon abin da Allah ya nufa. Sannan sai wa'azi da kuma karantarwa wadda za mu rinka yi wa matan aure da kuma 'yan mata da makamantansu a ainihin wato masallacin namu na juma'a a nan muciya daga karfe 10 na safe zuwa karfe 12 na rana in Allah ya so. Shi kuma wannan kamar yadda muka fara musu a bara, muna karantar da su tahzibi ne na kitabut tauhid wanda al-imam ibn Khuzaima ya rubuta shi, a Sheikh Samir ya yi tahzibin shi. Saboda karancin kofin wannan littafin ana yi wa matan photostat ne suna ainihin wato bibiyar karatuttukan. 'Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, waɗannan su ne ainihin faɗakarwa da matashiya waɗanda ainihin muke yi. In Allah maɗaukakin sarki ya so, za mu fara tafsirin alƙur'ani mai girma a inda nake so ɗan yi wata muƙaddima mai yiwa ta kwanaki 2 ko kwanaki 3 dangane da alƙiblar da zan dosa dangane da wannan tafsiri insha Allahu ta'ala. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Tun farkon kalma nake ta magana dangane da tafsiri. Ita kalmar tafsiri kalma ce wadda take sananniya a cikin harshen larabci, sai dai wani abun mamaki kalmar kwaya ɗaya ta zo gyal a cikin alkur'ani mai girma. Bayan wannan wuri ƙur'ani bai sake ainihin maimaita ita wannan kalma ta at-tafsiru ba. Wannan ko ya faru ne a idda Allah madaukakin sarki ke cewa wala ya'tunaka bi mathalin illa ji'inaka bil haqqi wa ahsana tafsira. Babu wani misali, babu wani kure da kafirai za su nemi su yi maka sai mun zo maka da gaskiya wadda za ta rugurguza wannan misalin nasu, ta kure wannan kuren nasu, sannan kuma sai mun zo maka da kyakkyawan bayani. A nan kalmar tafsiri ta zo a cikin alkur'ani da wannan ma'anar wadda ita ce muke nufi a nan. Ashe da muka ce za mu yi tafsirin alkur'ani, to za mu yi bayani ne dangane da alkur'ani. Don haka ita kalmar ta ainihin wato tafsiri, in an tashi tumɓuko ta a cikin harshen larabci, tana ainihin wato tasowa ne daga fasara da kuma fassara. A ce fasara alkur'ana wa fassarahu, wal fasru wa tafsiru ma'anahu al-kashfu al-ma'ana al-ma'qul. Kashful ma'ana al-ma'qul, wato bayyana ma'ana wadda an yi bayaninta za a iya fahimtarta. Wannan ɗaya daga cikin ma'anoni ne na ainihin ita kalmar tafsiri ɗin a harshen larabci. Wato kenan abin da take nufi a harshen larabci shine bayani. Amma aka koma wurin su malamai masana tafsirin alkur'ani a ainihin wato wannan zamani, akwai wani babban malami wanda ya ɗan daɗe da rasuwa, sunan shi a Sheikh Muhammadu Zahabi, Allah ya gafarta mishi. A cikin littafin shi mai suna Usulut Tafsir yake cewa ilmun yabhathu an muradillahi ta'ala bi qadri taqatil bashariyya. Shi tafsiri ilimi ne
da ke bincike game da menene Allah maɗaukakin sarki yake nufi. Wannan binciken kuwa ɗan adam zai ne da gwargwadon fahimta da ƙarfin ilimi da kuma ƙwazo da ainihin zai tsaya ya yi. Wannan ita ce fassara ɗaya daga cikin ainihin wato fassarori waɗanda malamai suka gabatar. Malamai sun yi fassarori da yawa, wadda fassarorin na bayuwa zuwa ga tafsirin alƙur'ani na kaiwa zuwa ga fitar da hukunce-hukunce na fikihu da fitar da ilmomi na ƙira'a da bayanan da suka shafi bayyana ijazi na alƙur'ani. Idan muka ɗauko bayanin farko, wato a cikin tafsirin alƙur'ani akwai buƙatar za a rinka fitar da hukunce-hukunce, misali hukuncin takaba, hukuncin idda, hukuncin saki da makamantan haka, hukuncin sallah, hukuncin jihadi, hukuncin da ya shafi mu'amalar zamantakewa tsakanin kai da makwabcinka, tsakanin kai da wanda ba irinka ba addini, kafiri ne na amana ko ba na amana ba, mu'amalar da ta shafi tsakanin kai da rayuwarka kamar aiki, kasuwanci da makamantan haka. Don haka ƙur'ani yana maganganu dangane da irin waɗannan abubuwan. To yana daga cikin haƙƙin mai tafsiri in ya zo ya tsaya ya tantance wa mutane waɗannan abubuwan. A ƙarƙashin wannan za ka fahimci maganar da sahabbai suke cewa sukan kai wata kaza ko shekara kaza ba su sauke sura kaza ba, a yayin da wannan surar mu kuma muna iya sauke ta a kwana 7 ko kuma mu sauke alƙur'anin gaba ɗaya a cikin shekara 2. A nan ne za ka gane bambancin irin yadda suke sauka da irin yadda mu muke yi. Su suna tsayawa ne suna bin waɗannan hukunce-hukunce na fiƙihu gaba ɗaya, su karance su, su fahimce su. Don haka sai ka ga wani ya zama cikakken malami a ilimin fiƙihu, hadisai da yake da su ƙwaya 5 ne, amma ya sauke alƙur'ani gaba ɗaya, amma ya haɗu ya zama babban mujtahidi. Domin sadda ake karantar da shi alƙur'ani ba wai haddar kaɗai ake karantar da shi ba, ba ƙa'idojin ilimin tajwidi kaɗai ake karantar da shi ba, ana fahimtar da shi dangane da hukunce-hukunce na fiƙihu. Wannan abu ne da malaman fiƙihu ba su yi sassauci a kai ba daga cikin malaman tafsiri. Al'imamu Abubakar al-Jassas ya yi littafi ya sami shi ahkamul Qur'an. Al'imamu Abubakar ibn al-Arabi ya yi littafi ya sami shi ahkamul Qur'an. Al'imam al-Qurtubi ya yi littafi shi ma ya sami shi aljami'u li ahkamul Qur'an. Malamai sun biyo bayansu da ɗimbin yawa akan haka har zuwa waɗannan zamunna. A ƙarƙashin wannan yana daga cikin aikin mai fassara alƙur'ani ya yi ƙoƙarin fitarwa da mutane matsaloli da hukunce-hukuncen da suka shafi fiƙihu. Dubi Abubakar Mahamudu Gumi, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Har sai da ta kai a cikin littafin shi mai suna Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an, kasantuwar shi malamin fiƙihu ne daga cikin malaman tafsiri. Abin sha'awa da ya je aya ce wadda ke tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Ayar ta zo ne don ta ba da jawabin wata bakar magana da kafirai suke harbota ga annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Allah ya ce dangane da annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu bi yaminik idhan lartaba al-mubtilun. Kafin saukarwa da annabi sallallahu alaihi wa sallama alqur'ani, Allah yake ce da shi baka iya karantawa ba, baka iya karatu, sannan kuma shi abin da ake karantawar baka iya rubuta shi da hannunka na dama. A nan sai Malam Abubakar Mahamudu Gumi Allah ya gafarta mishi yake cewa kaga wannan dalili ne akan cewa da annabi zai yi rubutu sallallahu alaihi wa sallama da hannun dama zai yi. Kenan wannan ya nuna sunnar rubutu ga musulmi shine yin rubutu da hannun dama, a ƙarƙashin haka bai halatta ba yin rubutu da hannun hagu. Ku dubi wannan ayar tarihi take bayarwa na annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, cewa yaya yake kafin a saukar mai da alƙur'ani bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba. Da aka saukar mai da alƙur'anin yaya yake, haka yake bai iya rubuta ba, bai iya karantawa ba. Amma a ƙarƙashin wannan ayar da ke ɗauke da tarihi wadda take raddi zuwa ga kafirai masu saka shubuha, sai da Allah maɗaukakin sarki ya fitar da wani hukunci a fakaice. Su kuwa malaman tafsiri daga cikin malaman fiƙihu
da suka tashi sai suka zaro wannan hukunci suka bayyana shi. Don haka yana daga cikin aiki da wajibin dukkan wanda zai tafsiri ya yi ƙoƙarin fitar da ire-iren waɗannan hukunce-hukunce. Don haka ku kiyaye, idan muka kai ga aya za mu tattauna hukunce-hukunce irin wannan insha Allahu ta'ala. Idan ta kama sai mun ɗauko al-Imam al-Qurtubi mun hikaito abubuwan da zai faɗa mana, ko kuma mun ɗauko al-Imam al-Jassas ko al-Imam Ibn al-Arabi, ko kuma a zamanance irin rubuce-rubucen da wasu malamai 'yan zamani irin su Muhammad ibn Ali as-Sabuni da makamantansu suka yi. Za mu yi ƙoƙarin zuwa da waɗannan abubuwa, muna masu tantancewa al'umma abubuwan da aka rubuta, ba wai duk abin da aka rubuta za mu kimsa ma ainihin jibgawa jama'a ba. Idan haka ta faru to sai zama kenan hikayar da muke tsoronta ita ce ta faru, domin daga cikin tafsirin hikaya shine ka zo kana karanta mutane abin da aka rubuta kadai, ba za ka tsaya ka tantance ka tace ya inganta ko bai inganta ba, me ma'anar wannan magana, wannan hadisin da malamin ya kawo ya tabbata ko bai tabbata ba. To za mu ainihin yi wannan aikin insha Allahu ta'ala da gwargwadon ikon da Allah maɗaukakin sarki zai bamu. Don haka jama'a su kiyaye. Sannan daga cikin aikin da malamai suka bayyana a cikin ma'anar tafsiri shine fitar da hukunce-hukunce na ƙira'a. Lallai ne hukunce-hukunce na ƙira'a abubuwan da suka shafi ɓangarori guda biyu, ƙa'idoji na ilimin tajwidi da ƙa'idoji jimilla na ilimin ƙira'at, yana daga abin da ke taimakawa alƙur'ani ma'anar shi ta fito ƙarara. Misali, ina bambancin maliki da maliki yaumiddin? A wajen karatu duk daidai ne, ya tabbata a cikin shari'ar musulunci, amma a wajen ma'ana da balaga da fasaha alƙur'ani kowanne yana ɗaukar wata ma'ana wadda ke ƙara girman daraja ga zatin Allah maɗaukakin sarki. Kun ga ashe bayyana fuska ta ƙira'o'i na daga abubuwan da ke taimakawa wajen ƙara fito da mu'ujiza ta alƙur'ani mai girma. Ina fatar an gane. Sa'an nan kuma sai abubuwan da suka shafi tarihohi waɗanda suke cikin alƙur'ani. Insha Allahu ta'ala dukkan inda aka zo dangane da abin da ya shafi tarihi na al'ummomi magabata, za mu yi ƙoƙari mu tattauna. Idan akwai alaƙar sai ta kai mu bayyana wa mutane yadda wannan wuri yake a yanzu, ko halin da wannan wuri yake a yanzu. In ma ta kama, za mu zo mu harba wa mutane hoton wannan wuri a jikin bango, su gan shi ainihin a bidiyo ko kuma su gan shi ainihin a hoto wanda yake tsayayye, domin mu kwatanta musu don su samu kyakkyawar fahimtar wannan wuri. Misali, garin annabi Lot da garin annabi Hud da garin annabi Salih, waɗannan garuruka ne waɗanda kyawawan misalai ya tabbata dangane da su, waɗanda akwai abubuwan duba da abubuwan lura a ciki. Za mu iya zuwa mu ɗauko ainihin hoto gaba ɗaya na bidiyon garin annabi Lut alaihi salatu wassalam, da irin wannan gobara da Allah maɗaukakin sarki ya babbaka garin da ita, da irin halin da garin yake ciki, wanda abin mamaki har yanzu busassu sandararrun gawawwakin mutanen annabi Lot har yanzu yana nan a wannan gari. Ana iya zuwa a halarta, a kalla, a gani, a ɗauki hotuna da makamantan haka. Ko kuma gawar fir'auna ce, za a iya zuwa don a nuna wa jama'a hoto da bayanai ire-iren waɗannan abubuwan. Kaɗai za mu yi haka ne don jama'a su samu kyakkyawar sura da haƙiƙanin abin da tarihin yake ɗauke da shi, sannan da fitar da darussa daga cikin abubuwan da za mu fa'idantu insha Allahu ta'ala na cikin waɗannan tarihohi. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki Allah ya taimake mu. Da yake mun ce alƙur'ani mu'ujizar mu'ujizoji ce, insha Allahu ta'ala a matsayinmu na 'yan boko kuma waɗanda suka karanci ilimin kimiyya, ayoyin da za su zo suna magana dangane da kimiyya da fasaha a cikin alƙur'ani, za mu zo mu fassara wa mutane su, kuma mu alakanta su da ilimin zamani na yau, akan cewa ilimi na zamani a yau ba ya zo ne don ya tifka da warwara tsakanin shi da ƙur'ani ko hadisi ba. Hasali ma ya zo ne don ya ƙara fito da al'amura waɗanda tuni musulmi sun san su, sun bayyana su, sun yi bincike, sun yi nisa a kansu, sai dai kaico 'yan baya ne suka kwanta, har makiya suka taso daga wani dahiya suka zo ainihin wato suka shallake mu. To za mu yi bayanin ire-iren waɗannan al'amura insha Allahu ta'ala.
misali game da yadda yanayin halittar ƙasa take, yaya yanayin halittar ƙasa take, yaya yanayin halittar ɗan adam yake, yaya yanayin halittar zubar ruwan sama take, da ire-iren waɗannan abubuwan baki ɗaya sai mun gama fitar da su a alƙur'ani tukunan tsaf, yadda kowanne musulmi ya gamsu ga su ƙarara a ƙur'ani, sai mu ce to bayan shekara 1000 da kaza ko bayan shekara 100 kaza sai aka samu wani malamin kimiyya sai je binciko wannan abun, ya je ya yaɗa shi a yammacin turawan mulkin mallaka suka je suka yaɗa waɗannan abubuwa a duniyar ilimi, sai ake zaton cewa turawa ne suke da wannan, sai mu kawo sai mu ce ai ga wani babban malami daga cikin malaman ainihin addinin musulunci, al'imamu Fakhruddin Razi, gashi nan al'imamu kaza ya gano wannan abin shekara 900 kafin turawa su kai ga gano waɗannan abubuwan. Insha Allahu ta'ala za mu yi haka, wanda muna fahimtar yin haka zai taimaka wajen bayyana alƙur'ani mu'ujizoji ce, kuma alƙur'ani gagaraba don gagararru ne. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Waɗannan kaɗan daga abubuwan da za mu ainihin tattauna kenan insha Allahu ta'ala. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Idan jama'a sun fahimce mu da kyau, to abubuwa da yawa za su biyo baya kenan dangane da ainihin wannan tafsiri na alƙur'ani. A yau ina mai buɗe wannan tafsiri da ɗibo wani ɓangare na shimfiɗar da babban malami Al-Hafiz Ismail ibn Kathir ad-Dimashqi ya yi wa tafsirin alkur'ani mai girma a cikin wannan ainihin tafsiri nashi, wanda aka fi sani da tafsirul qur'an al-azim na al'imamu ibn kathirin, wanda ya rayu kuma ya rasu a cikin ainihin karni na 8. An haife shi hijira na da 701, ya rasu hijira na da 774, wato ya shekara 73 a duniya. Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Wannan babban malami na ɗaya daga cikin almajiran Sheikhul Islam Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiyyah, Allah ya gafarta musu gaba ɗaya. Ya ɗauki littafin da malamin shi ya yi, Ibn Taymiyyah, ya yi ainihin shimfiɗa mai ƙarfi dangane da ƙa'idoji da kuma hikimomin fassara alƙur'ani mai girma a cikin wannan muƙaddimar tashi, littafin da aka fi sani da muqaddimatun fi usulit tafsir ta Sheikhul Islam Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiyyah al-Harrani, Allah ya gafarta mishi. Wannan littafi gashi a hannuna shine littafin da jama'a suka fi sani da littafin ainihin wato muqaddima ta usulit tafsir ta Ibn Taymiyyah. Allah ya taimaka. Kamar yadda na ce, zan karanto mana daga abubuwa waɗanda al-Imam Ibn Kathir ya faɗi a muqaddimar, bayan yayo wata doguwar shimfiɗa wadda ya godiya ga Allah, ya yi kirari ga Allah maɗaukakin sarki, ya yabi siffofin Allah maɗaukakin sarki, ya kawo ayoyi na alƙur'ani, sai kuma ya ce walhamdulillahi alladhi arsala rusulahu mubashirina wa munzirina li'alla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da rusuli. Ya ce haka kuma godiya ta tabbata ga Allah wanda ya aiko da manzannin shi suka zo suna masu albishir kuma suna masu gargadi. Allah ya yi haka ne don mutane su zama ba su da ta cewa bayan Allah ya aiko da manzanni sun kafirce. Wa khatamahum bin nabiyyil ummiyil arabiyyil makki alhadi li awdahi subul. Sannan Allah ya cike annabawa da manzanni da aiko da annabin nan wanda yake ummi, wato annabin da ya tashi cikin mutanen da shahararriyar magana ita ce littafi bai shahara cikinsu ba, rubutu da karatu bai shahara cikinsu ba, balarabe dan makka wanda ke shiryawa yana bayyana hanyoyin Allah karara, sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Arsalahu ila jami'i khalqihi min al-insi wal jin, manzan da Allah ya aiko shi zuwa ga dukkanin halittun shi tun daga mutane har aljanu, min ladun bi'ithatihi ila qiyamis sa'a, tun daga aiko shi har zuwa tashin alkiyama. Muhammad sallallahu alaihi wa sallama dan aiken Allah ne zuwa ga mutane da aljanu, kama qala ta'ala, kama yadda Allah ya ce qul ya ayyuhan nasu, kace ya ku jama'a, inni rasulullahi ilaikum jami'an, ni manzon Allah ne zuwa gare ku baki ɗayan ku, allazi lahu mulku samawati wal ardi, Allah wanda yake da mallakar sammai da ƙasa, la ilaha illa huwa, babu wani abin bautawa da gaskiya sai shi,
yuhyi wa yumitu, Allah shi ke rayarwa, Allah shi ke ɗaukar ran wanda ya so. Fa aminu billahi wa rasulihi, don haka ya ku jama'a ku yadda da Allah, ku yadda da manzon shi, annabiyil ummi, annabin nan mutumin da bai iya rubutu da karatu ba, allazi yu'minu billahi wa kalimatihi, wanda shi da kanshi annabin ya yadda da Allah kuma ya yadda da maganganun Allah baki ɗayansu. Wattabi'uhu, ya ku jama'a baki ɗayanku ku bi wannan annabi, la'allakum tahtaduna, tabbas in kun bi shi za ku zama shiryayyu zuwa ga hanyar Allah. Kun ji saƙon Allah kenan. Wa qala ta'ala, Allah ya ce li'unzirakum bihi wa man balaga, ai an bani alqur'ani ne domin in yi muku gargadi da shi alqur'ani, ni da ku da muke rayuwa, wa man balaga da kuma gargadi da alqur'ani ya tabbata ga wanda sako zai isar mishi ko da ba mu haɗu da shi ba. Ma'ana Allah maɗaukakin sarki ya baiwa annabi alqur'ani don yi wa'azi ga jama'ar da yake tare da su, sannan kuma wannan sako Allah ya isar da shi zuwa ga duk wanda Allah maɗaukakin sarki ya nufa. Allah ya cika wa annabi burin shi. Ga mu ba larabawa ba, amma sakon alqur'ani ya iso zuwa gare mu. Allah mun gode. Faman balaghahu hadha alqur'ana min arabin wa ajamin, wanda duk wannan alqur'ani ya iso gare shi, balarabe da wanda ba balarabe ba, wa aswada wa ahmar, da baƙin fata da jar fata, wa insin wa jan, mutum da aljan, fahuwa nadhirun lahu, to ƙur'ani gargaɗi yake mishi, don haka sai ya gargaɗu da gargaɗin da ƙur'ani yake mishi. Wali hadha qala, don haka Allah ya ce, wa man yakfur bihi min al-ahzabi fannaru maw'iduhu, daga cikin ƙungiyoyin duniya da alƙur'ani ya same su, ƙungiyoyin yahudawa da kiristoci da ƙungiyoyin majusawa masu bautar wuta da maguzawa masu bautar gunki da aljanu, wanda di ya kafirce wa alƙur'ani, to wuta ita ce alƙawarin da Allah ya mishi. Faman kafara bil qur'ani mimman zakarna fannaru maw'iduhu, malam ya ce wanda di ya kafirce wa alƙur'ani, balarabe ne ko ainihin wato baƙin fata, jar fata ne shi ko farar fata, mutum ne ko aljani, to wuta ce ma alƙawarantar da Allah maɗaukakin sarki zai saka shi binassillahi ta'ala. Haka Allah maɗaukakin sarki ya faɗi ƙarara. Wa kama qala, kuma Allah ya ce, fadharni wa man yukazzibu bi hadha alhadith, kyale ni da wanda yake ƙaryata wannan zance na Allah, sanastadrijuhum min haythu la ya'lamuna. Allah ya ce rabu da ni da su, zan bullo musu ta inda ba su sani ba. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. Jama'a alƙur'ani gargaɗi ne, wanda wannan gargaɗin ya zo gare shi to ya gargaɗu, in ba haka ba fa kuna jin Allah yana cewa annabin shi, rabu da ni da wanda di ya kafirce wannan alƙur'ani, na san ta idda zan bullo mishi. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. Kun ga a ƙarƙashin haka a yau ɗin nan ƙasar Denmark suka sanar da cewa yayin da al'ummar musulmi suke ainihin farin ciki cewa gobe asabar ita ce ranar da za su fara azumin Ramadan, azumin da a cikin shi ne aka saukar da alkur'ani, suka ce za su fito ƙarara su ainihin wato ƙona alkur'ani a cikin jama'a a taron da yake ba a taɓa yin shi ba a wannan ƙasa ta Denmark. Me ya kamata musulmi su yi? Sai ka karanta wannan aya, fadharni wa man yukazzibu bi hadha alhadith sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. In kaga wani abu bai same su ba kakka damu, Allah ya ce wa umli lahum, in ne musu kamun talala ne, inna kaidi matin. Allah ya ce kamuna da tarkona in na danki mutum kamu ne mai tsanani. Kenan abin da ya cancanta musulmi su yi, sai ku yi abin da Abdullahi dan Mas'udin ya yi lokacin da ya ga mushrikai suna wulakanta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ya ce ba shi da ƙarfi, ba shi da abin da zai yi, amma sai yaya, sai addu'a ya ce Allah ga kanan da su. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da suka wulakanta shi, da ya ɗago daga sujuda, da ya ɗaga hannu mai ya ce Allahumma alaika bi Quraish, Allah ka kama su. Da haka musulmi sai ku yi addu'a, ku ce Allahumma alaika bi Denmark,
Allah ka kama ƙasar Denmark, ka ɗora mata musiba da jarabar da ba za ta iya ɗauka ba. Shikenan, sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun, yace wa umli lahum inna kaidi matin, yace in ne musu talala ne, na kyale su ne, na sa musu ido, amma banni da su. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Wa qala rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, a cikin hadisi da al-imamu Muslim ya ruwaito, manzon Allah yace bu'istu ila al-ahmari wal aswadi, an aiko ni zuwa ga jajayen fata da baƙaƙen fata. Duk duniya dama nau'i biyu ne, ko dai nau'in da yake karkata zuwa ga baƙi ko kore, baƙi ne, ko nau'in da ke karkata zuwa ga ja ko fari, ja ne. Don haka annabi sallallahu alaihi wa sallama yana faɗin wannan magana ne don ƙara ƙarfin waccan magana da Allah maɗaukakin sarki ya ce, qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an alladhi lahu mulku samawati wal ardi. Malam yake cewa qala mujahidun, babban malamin tafsiri cikin tabi'ai mujahid yace ya'anil insa wal jin, wato Allah ya aiko annabi ne zuwa ga mutane baki ɗaya da aljanu. fahuwa salawatullahi wa salamuhu rasulun ila jami'i thaqalain, manzan Allah an aiko shi ne zuwa ga dukkan halittun nan guda biyu, al-insi wal jin, mutane da aljanu. Muballighan lahum anillah, yana mai isar da sako gare su daga Allah, ma auhahu ilaihi min hadhal kitab, duk wahayin da Allah ya mishi na wannan littafi al-aziz, littafin da ya zama buwayayye ne, littafin da ya gagari duk wasu gagararru, to Allah ya aiko annabi ne don ya isar da sako zuwa ga waɗannan halittu baki ɗayansu. Allazi la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi, littafin da rikici da barna da rikicewa ba za ta iya zuwa gare shi ba ta gaba ko ta baya. Tanzilun min hakimin hamid, wannan littafi saukakke ne daga Allah wanda ya cancanta ainihin wato a yaba mishi kuma gwani. Na'am, haka wannan magana take. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya tsayi da wannan aiki yayin da ya zama yana karantar da mutane, yana karantar da aljanu, yana amsa gayyatar mutane, yana amsa gayyatar aljanu. Fa salawatullahi wa salamu alaihi fil akhirati wal ula. Wa qad a'lamahum fihi anillahi ta'ala annahu nadabahum ila tafahumihi. A cikin wannan littafin Allah ya sanar da halittu, mutane da aljanu, akan cewa ya neme su da su nemi fahimtar littafin, su nemi fahimtar littafin. Ku rike wannan magana da kyau. Allah ya nemi halittu da su nemi fahimtar wannan littafi. Faƙala ta'ala, Allah ya ce, afala ya tadabbaruna alƙur'an, shin ba sa lura da alƙur'ani ne yadda za su natsu su fahimce shi? Walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Ai da ƙur'ani ba daga Allah yake ba, da sun samu rikici mai yawa a cikin shi. Amma da ya zama daga Allah ne fa, sai zama babu rikici ko kaɗan a cikin shi. Sakamakon haka, abin duk da ba shi da rikici shi ake iya fahimta. Don haka alƙur'ani littafi ne wanda gaba ɗayan shi babu rikici. Don haka duk wanda ya nemi fahimtar shi zai fahimce shi da ikon Allah. Wa qala ta'ala, Allah ya ce, kitabun anzalnahu ilaika mubarakun, littafi ne mai albarka muka saukar maka, liyadabbaru ayatihi, dan su natsu su lura da ayoyin wannan littafi, waliyatadhakkara ulul albabi, sannan masu hankali daga cikinsu su tsaya su yi tunani. Ba za a taɓa yin tunani ba sai an lura, ba kuma lura za ta biyo bayan komi ba sai bayan fahimta. Don haka lura sai fahimta, fahimta sai tunani, tunani sai ya saka zuwa ga hanyar shirya. Don haka ƙa'ida ta farko, mutane su tsaya suna karatun littafin suna lura da shi, saurare suke suna lura da shi, luran nan sai ta kawo fahimta, fahimta sai ta kawo tunani, tunani sai kai zuwa ga shirya. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, afala yatadabbaruna alquran, mutane ba za su tsaya bane su lura da alqur'ani, am ala qulubin aqfaluha, ko ko zukatan nasu ne a rurrufe. Ma'ana tun da dai zukatansu ba a rufe suke ba, to su ainihin natsu, su ainihin fahimci alqur'ani. Jama'ar musulmi kun ji, lallai Allah madaukakin sarki ya nemi bayan shi da su nemi fahimta alqur'ani.
dangane da fahimta alkur'ani, al'imamu ibnu kathirin sai ya raba al'umma kashi biyu. Nau'in farko su ne malamai waɗanda wajibi su fahimta sannan su fahimtar. Nau'i na biyu su ne musulmi masu saurare domin su je su yi aiki, su ma akwai wajabcin su natsu su lura don su fahimta. Ibnu kathirin sai ya fara da malamai, ya ce falwajibu alal ulama'i alkashfu an ma'ani kalamillahi. Abin da yake dole ga malamai wajibi ne gare su su yi ƙoƙarin fito da magana Allah sarari, wa tafsiru zalika da kuma yin bayanin maganar Allah maɗaukakin sarki, wa talabihi min mazannihi da kuma neman ina ne fassara da bayanin magana Allah take daga duk inda ake zato. Idan malami ya kawo aya, duk inda yake zaton zai samu wani abu da zai taimaka mishi ya fahimci wannan aya, ya fahimtar da ita, wajibi ne a kan shi. Don haka idan wannan wurin ya kai ne ga ya ɗauko wata ayar domin ta taimaka a fahimci wannan, wajibi ne malami ya haka. Idan wannan wurin ya kai ne ya jawo wani hadisi ya fassara domin a fahimci wannan wurin, wajibi ne malamin ya haka. Idan ya kai ne malamin ya tashi ya aikata a aikace ya kwatanta, wajibi ne malamin ya haka. Idan zane ne zai sa a ƙasa ya yi, wajibi ne ya haka. Idan ya kai yana kusa da wuri kaza ne ya ɗibi jama'a ya ce musu jama'a kun ga wurin da kaza ya faru, wajibi ne malami ya haka. Ina muka samu haka? Mun samu haka ne daga ayyukan annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ya zo a cikin hadisi sahihi wanda al'imamu ibn Hibban ya ruwaito daga sahabi Abdullahi dan Mas'udin, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yarda. Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama lokacin da ya karanta mana ayar qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallah wa ma ana minal mushrikin, da ita da ayoyi makamantan haka. Wannan ainihin ayar da ya karanta da makamantanta sai ya ja wani zane dogo haka. Da ya ja wannan zane sai kuma yi wasu ƙananan zane haka a gefe a ƙasa yake zana musu, sai ya ce wannan ita ce ayata, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, wannan ita ce hanya ta miƙaƙƙiya ku bi ta, wala tattabi'us subula, kar ku bi wasu hanyoyi waɗanda ba wannan ba, fatafarraqa bikum an sabilihi, sai su raba ku da hanyoyin Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in ji Abdullahi dan Abbas ya ce dan Mas'ud ya ce sai ja zane dogo a ƙasa, sai ce wa jama'a kun ga wannan ita ce hanyata. Yanzu me ya bambancin wannan da malami da zai ɗauki chalk ko maka ya zana a bango? Babu. Ya zana musu haka, sannan sai wasu zane ƙanana gefe-gefe, sai ce waɗannan kuma su ne hanyoyin da Allah yake cewa kar ku sake ku bi su, sai su raba ku da hanyoyin Allah. Sai ce a kan kowace hanya akwai wani shaidani wanda yake kiran a zo a bi wannan hanyar tashi, a rabu da wannan hanya ta Allah. Wannan shaidani ne zai yi na mutum ko na aljani. Su ne waɗannan ƙungiyoyi da waɗannan ɗariƙu da waɗannan hanyoyi waɗanda suka zo suke karo da addinin musulunci, waɗanda idan kuka bi su shine sai ku ga sun raba ku da asalin hanyar, sannan kun dawo kuna faɗa a tsakaninku. Ya za a yi ku zama kuna kan hanya ɗaya, ya zama kuma kuna sukar wannan hanya? Sai in ya zama wannan yana kan wata hanya ne wadda ta rabu da hanyar, wancan yana kan wata hanya. Kun ga anan wannan irin karatu tare da cikakken kwatance da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake wa sahabbai, shi ya kai suke kyakkyawar fahimta ko? To binciki wanda ya ruwaito wannan hadisin wane ne? Sahabi Abdullahi dan Mas'ud. Yana ɗaya daga cikin mutane alrammomi, yana ɗaya daga cikin mutanen da sun fi kowa sanin fassara alkur'ani a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Me yasa? Saboda tsayawa da annabi yake musu irin wannan kwatance a aikace. Ashe a yanzu ba kuskure bane in wani malami ya sanya allo ya ɗauki chalk ko maka yana zanawa dangane da alkur'ani, ku dubi kaza ku fahimta, ku dubi kaza ku fahimta. Ina fatan mu fahimci wannan da kyau. Na'am, sai bayani na biyu, in ya kai malami ya ɗauki al'umma ya kai su wuri kaza, ya nuna musu ya ce kun ga nan ce ƙasar Adawa,
kun ga nan ne wuri kaza, kun ga nan ne ƙasar samudawa, kun ga nan ne wuri kaza. Idan ya kai ga malami ya yi haka daidai ne, saboda annabi sallallahu alaihi wa sallama idan suka tafi ainihin ƙasar sham suka yi jihadi suka dawo, yakan biyo da sahabban shi cikin garin samudawa. In ya biyo da su sai ya ce wannan shine garin samudawa waɗanda Allah ya hallaka su, amma ƙa'idar wucewa ta garin ita ce ko dai ka wuce kana kuka, in ba haka ba to ka zagaya, in ku har ka wuce cikin garin baka kuka to abin da ya same su zai iya samun ka. Sahabi Abdullahi dan Umar ya ce sai manzan Allah ya sa rawani sai lullube kanshi da fuskar shi sai ya wuce wurin a guje yana kuka sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wannan hadisi ne sahihi, al-Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito. Imam al-Bukhari da Muslim sun ruwaito wani hadisi daga sahabi Abu Huraira, Allah madaukakin sarki ya kara mushi yarda. Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce wata rana Allah ya aiki mala'ikan mutuwa zuwa ga annabi Musa don ya jaraba shi. Da mala'ikan mutuwa ya zo yana zuwa ga annabi Musa alaihi salatu wassalam sai ya ce na zo ne domin ɗaukar ranka. Sai annabi Musa ya ɗauki hannu sai ya kwaɗa mishi mari. Da ya kwaɗa mishi mari har sai idon mala'ikan guda ɗaya sai ya fita. Sai ya koma zuwa ga Allah ya ce ka tura ni zuwa ga bawan da baya son mutuwa. Wannan zuwan ba na ɗaukar rai ba ne, na jarabawa ne. Sai ya ce to koma ka ce wa Musa tunda har baya son mutuwa ya samu bijimin sa ko bijimin raƙumi ya dafa tafin yatsun shi gaba ɗaya ya baza. Dukkan gashin da hannun shi ya dafa zai yi gwargwadon shekaru ninkin ba ninkin daidai da gwargwadon gashin da hannayen shi suka dafa. Mala'ika ya dawo ya gaya wa annabi Musa ga abin da Allah ya ce. Sai annabi Musa ya ce to bayan na gama yin waɗannan miliyoyin shekaru waɗanda zan dafa gashi da gwargwadon yawansu sai me? Ya ce sai mutuwa. Sai annabi Musa ya ce to tun da dai ƙarshen tik ma'ana in dai na gama rayuwar menene ƙarshe? Mutuwa. Sai ya ce to ta zo yanzu mana. Amma sai ya ce wa mala'ikan amma zai so a jinkirta mishi a je daidai tudun yashin can dab da ainihin wato shiga cikin birnin Kudus. Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ke bada labarin wannan hadisi ya ce sai aka jinkirta mishi. To me yasa aka jinkirta mai? Saboda har yanzu akwai sauran ajalin shi ne, duk a cikin sauran ajalin shi ne. Da aka jinkirta mai yana zuwa wannan wuri sai mala'ikan mutuwa sai ya cire ran. A nan aka binne annabi Musa alaihi salatu wassalam. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce da a ce a can muke a yanzu da nake baku labari da na nuna muku kabarin annabi Musa inda al-kathibil ahmar a wurin wani tudun yashi ja. Wannan dalili ne akan ashe duk sadda malami yake tafsiri ko yake bayani in ta kai ya ɗibi jama'a ya kai su ya nuna musu daidai ne. In haka bata samu ba fa shine muka ce dukkan ƙasashen da aka yi tarihohin nan Allah cikin ikon shi ya sa muna da tattaruwar hotunansu na bidiyo ko makamantan haka. Ashe in muka zo za mu kwatanta wa jama'a wata rana to kada wani ya ce an zo da abin da bai taba sani ba. In ya tambaye mu sai mu ce ya koma kaset ɗin tafsirinmu na farko ya saurara. Ina fata an gane. To ishara ce zuwa ga ainihin waɗannan maganganun. Don haka lallai ne duk hanyar da malami zai bi ya yi ƙoƙari wajen ya nemo sannan ya bayyana wa ainihin jama'a ma'ana alƙur'ani maɗaukakin sarki. Don haka malam yake cewa wa talabihi min mazannihi, da neman duk inda tafsiri yake a duk inda yake zaton shi. A ƙarƙashin wannan akwai aya alƙur'ani ce za ka karanta ta amma fassararta ba za ka same ta a ko'ina ba sai a wani littafi na fiƙihu ko wani littafi na hadisi ko wata ma'ana wadda za ta fito. Ashe duk inda kake zaton samun wani bayani wanda zai fito da ma'ana alƙur'ani wajibi ne a matsayinka na malami. Wa ta'allumi zalika, yace kuma wajibi ne malami ya koyi haka. A ƙarƙashin wannan kenan malami da zai tafsirin alƙur'ani wajibi ne ya tsaya ya yi bincike na neman gano ma'anonin. Abin duk da bai sani ba, na'am hujja ne bai sani ba, amma kuma dan me ba zai je nema ba. A ƙarƙashin wannan dole ne ya tara ɗibga-ɗibgan littattafan tafsirai
don ya ga menene malamai magabata suka ce. al'imamu ibnu jarir tabari ya yi wa alƙur'ani tafsiri baki ɗayan shi tun daga farkon shi har ƙarshen shi. al'imamul bukhari ya yi tafsirin alƙur'ani yana cikin sahihul bukhari. ibnu kathirin daga baya ya yi tafsirin alƙur'ani. jalaluddin suyuti ya yi tafsirai na alƙur'ani banda jallalaini da ya ƙarasa, ya zo ya ainihin addurrul mansur, ya sake zuwa ya littafin al-iklil, ya yi tafsirai mabambanta. al-imamul alusi ya yi littafi ruhul ma'ani. al-imamu ibnu jarir, ga sunan manya-manyan malamai. An tattara tafsirin ibnu taimiyya gaba daya, an tattara tafsirin ibnu al-qayyim. al-imamul hafizul baghawi sharihul qur'ani was sunna ya yi tafsirin al-qur'ani. al-imamul wahidi ya yi tafsirin al-qur'ani har guda 3. duk waɗannan na daga wuraren da za ka zaci samun fassarori na al-qur'ani. sannan sai ka je ka ɗauki littattafai irin su sunan al-kubra ta al-imam al-baihaqi, za ka ga fassarorin da yawa daga cikin sahabbai irin su sayyidina umar. ka ɗauki muwatta ta imam malik, za ka ga fassarorin da yawa daga cikin ainihin sahabbai da tabi'ai irin su jubair da makamantansu. idan ka koma za ka ga akwai manyan malamai da zantuttuka suka tattara na tafsirin qur'ani da hadisi da fiqhu, kamar su al-imamu abubakar ibn abi shayba, al-imamu abdurrazzaq, littattafansu masu suna al-musannaf. waɗannan duk suna daga cikin mazannut tafsir, mazannul kashfi wal idah. ina fatar an gane. to duk inda malami zai kai ya komo wajen ya samo waɗannan ma'anoni na alƙur'ani, wajibi ne a kan shi, wa ta'alimihi, sannan kuma wajibi ne malami ya zo ya karantar da wannan abu. wajen karantarwa ne malami zai yi taka tsantsan, domin akwai abubuwan da suke buƙatar malami ya koma yi nazarin tarihin sauka alƙur'ani wajen karantar da su, wanda wannan yana daga abin da ya karanci ga 'yan tafsirin zamani a yanzu. menene nake nufi? yadda ƙur'ani ya sauka shine ƙur'ani bai sauka jumla wahida ba, bai sauka gaba ɗaya kamar yadda kake ganin shi a matsayin littafi ba. galibin littattafan da su ne suka sauka haka. ƙur'ani ya rinka sauka ne da gwargwadon yadda al'amura suke faruwa, ko kuma da gwargwadon lokacin da Allah ya ga ya dace ya karantar ko ya saukar da kaza. malami kada ya rudu da kasantuwar ƙur'ani yanzu a rubuce ike, ya je ya ɗibo ayoyi kaza ko kuma makamantan hukunce-hukunce, rana ɗaya ya zo ya dangazo su ga jama'ar da yake tarbiyya, ba za su iya fahimta ba. dole ne shi ma sai ya bibiyi jama'ar a hankali, kuma ko da jama'ar za su matsa su gaggautu akan buƙatar sai ya karantar da su wani abu wanda shi yana ganin lokaci bai ba. na'am, alƙur'ani ya sauka daga saman 7 zuwa sama ta 1, aka aje shi a daren lailatul qadari. Allah ya ce inna anzalnahu fi lailatul qadri, inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, shahru ramadan alladhi unzila fihi alquran. a cikin watan ramadan aka saukar da alqur'ani. mecece wannan saukarwar take nufi? al-imam al-hakim ya ruwaito hadisi da isnadi sahihi cewa alqur'ani ya sauka daga sama ta 7 ne zuwa sama ta 1 a daren lailatul qadari. wannan saukar da yayi, ashe alqur'anin yana ajiye a wuri guda. yo me yasa malaika jibril bai dauke shi ya kawo wa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shi a lokaci guda ba? na'am, qur'ani ya bayyana dalilin, yace linusabbita bihi fuadaka, dan mu iya zaunar da shi a zuciyarka, warattalnahu tartila, kuma mu karantar da kai shi dalla dalla. ashe da alqur'ani ya sauka kai tsaye gaba ɗayan shi, to annabi sallallahu alaihi wasallama da kanshi abin zai nauyin fahimtuwa gare shi. da haka aka saukan mishi da shi a hankali domin yana sauka zuciyar shi na fahimta, yana fahimtar da sahabbai. wannan yana daga abin da masu tafsiri ya kamata su lura. karka je ka tattaro ayoyi gaba ɗaya akan kaza, ka zo ka juye musu su a lokaci guda ka ce to yanzu ba abin da ya rage sai aiki. wani sai ya ji ba zai iya ɗauka ba. don haka kai ma sai ka karanci yaya suke wajen kawo musu waɗannan ayoyi da wajen kawo musu waɗannan hukunce-hukunce. kamar yadda na ce, ta yiwu su fi ka zaƙuwa, haka su ma sahabbai suka fi annabi sallallahu alaihi wa sallama zaƙuwa saboda wani hali da suke ciki. annabi sallallahu alaihi wa sallama ya tashi a ƙarƙashin gwamnati ce ta zalunci,
da kafirci da danniya da kuma murdiya. Ita ce gwamnatin su Abu Lahabi da su Abu Jahal da makamantansu. Ana kama sahabbai ana kashe su, ana kama su ana dukansu, ana kwace dukiyarsu, ana musu dukkan nau'in zalunci da ka sani. Wata rana wani sahabi Khabbab ibn al-Arat, Allah madaukakin sarki ya kara mishi yarda, ya zo ya samu annabi sallallahu alaihi wa sallama a jikin Ka'aba. Ya ce, ya manzan Allah, baka ganin halin da muke ciki? Ba za ka roƙan mana Allah ba? Allah ya yi mana halin da muke ciki? Ba za ka roƙi Allah a tashi a ƙaddamar da jihadi a kansu ba? Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya miƙe ya ce, kuna gaggawa ne. Al'ummomin da suka gabace ku an yi musu fiye da haka, amma wannan bai sa su sun yi ridda ba. Akan kamo mutum, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, a sa kibiya ko mataji a rinka sokawa cikin naman jikin shi, ana ballakowa ana jawo naman shi ɗanye da ran shi ido biyu, akan ya bar addini bai bari ba. Wannan kuma bai sa shi ya ɗauki matakin da ba haka ya kamata ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, akan zo da mutum a sanya zarto a tsakiyar maɗigar kan shi, a ce ya yi ridda ko kuma a kashe shi. Wannan ba zai sa shi ya ridda ba, a rinka fafura kan shi har sai an tsaga jikin shi biyu. Ya ce, ku yi haƙuri, sai Allah ya taimaki wannan addini, ko da makiya sun ƙi, ko da yaya wani hali ne. Mutum zai taso tun daga Hadramaut, wato daga ƙasar Yaman, har ya shigo ƙasar Makka, baya tsoron kowa akan addinin shi, sai dai ya ji tsoron kura ko kyarkeci kar ta tashi ta cinye shi ko kuma ta cinye mishi dabbobi. Ya ce, amma kuna da gaggawa ne. Kaga anan gaggawar sahabbai da zaƙuwarsu da ci da zuci bata sa annabi ya yi ɓamɓar ma ya wuce lokacin da Allah ya tsara ba. Sahabbai sun rinka kawo shawara a yi gudun hijira a baggarin. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama bai yadda ya biya ta tasu ba. Daga wurin wa yake karban umarni? Daga wurin Allah. Ashe bai kamata a yau makunshin gishiri ya fi gishiri zaƙi ba. Bai kamata ɗalibanka ya zama su ne za su rinka juya da'awarka da tunanin in baka yi musu yadda suke so ba za su tarwatse, saboda su sun gagara ko kuma sun ƙosa, suna ainihin kwaɗayin aimar maza a samu nasara. Nasara daga wurin Allah take. Abu na farko kenan. Abu na biyu, Allah ya aje hanyoyin da ake bi ake cin nasara. Idan ba a bi hanyar Allah ba, ko da an mutu, ko da an samar da abin da ake gani shi ake nema, to ba a sami yarda Allah ba, abin ba zai yi albarka ba. Don haka ku kiyaye, mu musulmi muna da littafi shine alkur'ani, kuma muna da hanyar da Allah ya tsara mana wajen aiki da wannan alkur'ani. Abin da ya ja nake wannan doguwar muƙaddimar kenan, domin ƙoƙarin fahimtar da mu ya kamata a fahimci alkur'ani, ya kamata a yi aiki da shi domin a samu kaiwa ga abin da shi ne nasarar da Allah maɗaukakin sarki yake so, wadda in ya so ta kuma zai yarda. Don haka lallai ne jama'a ku fahimci haka. Don haka lallai malami ya sani kuma ya sanar da gwargwadon ainihin abin da ya sani na ma'ana alkur'ani. Kama ƙala ta'ala, kama yadda Allah maɗaukakin sarki ce, wa iz akhadha Allahu mithaqal ladhina utul kitaba, bayyana musu yayin da Allah maɗaukakin sarki ya alkawari da malamai da ya ba su ilimin littafi, ko kuma Allah ya alkawari da ahlul kitabi waɗanda ya sanar da su at-taura da injila, alkawarin da ya da malamai masana littafin Allah. Shin wannan na nufin masana littafin Allah at-taura da injila ne, ko ko dukkan malamai masana jinsin littafin Allah hadda alqur'ani? Shine latubayyinunnahu lin-nasi, lallai za ku yi wa mutane bayani, wala taktumunahu, kuma lallai kada ku sake ku ɓoye dukkan abin da Allah ya bayyana a littafin shi. Fa nabadhuhu wara'a zuhurihim, kaico sai waɗannan malamai masana game da littafin Allah wannan alkawarin sai suka yi watsi da shi. Washtarau bihi thamanan qalila, suka karbi abin da bai kai ya kawo ba na kuɗi ko kuma dukiya. Allah maɗaukakin sarki ya la'anci wannan kasuwanci nasu, ya ce fa bi isa ma yashtarun.
Allah wadaran irin wannan ciniki da suke yi. Allah wadaran cinikin da malami zai ɓoye ayoyin Allah saboda wasu 'yan kuɗi ko 'yan abin duniya ko wani tsoro ko shakka da zai ji. Wannan ciniki Allah wadaran shi. Don haka Allah ya yi wa wannan ciniki tofin alatsi ne, babu yadda cinikin zai samu albarka. Lallai alkawarin Allah da malamai shine za su bayyana littafin Allah, ba za su ɓoye ba. Suka ɗauki wannan alkawari suka ce wa Allah za su isar, amma kaico daga baya sai suka sauya shi. Allah ya ce Allah wadaran irin wannan ciniki nasu. Wa qala ta'ala, Allah maɗaukakin sarki ya ce innal ladhina yashtaruna bi ahdillahi wa aymanihim thamanan qalila, lallai waɗanda suke sayar da alkawarin Allah da rantsuwar da suka yi wa Allah cewa sun rantse da girman zati za su bayyana gaskiya, daga baya suka zo suna karɓan 'yan kuɗi kaɗan, ula'ika la khalaqa lahum fil akhirah, waɗannan ba su da rabo a lahira. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sun cinye rabonsu gaba ɗaya a nan duniya, a ranar lahira ba su da komai. Wala yukallimuhumullahu, Allah ba zai magana da su ba ranar alkiyama. Wala yanzuru ilaihim yawmal qiyama, Allah ba zai kalle su ba a ranar alkiyama. Wala yuzakkihim, Allah ba zai tsarkake su daga laifuffukan su ba. Walahum azabun alim, kuma azaba mai raɗaɗi ta tabbata gare su. Waɗannan ayoyin duk akan malamai suke, masana littafin Allah, waɗanda suka ɓoye suka sani suka ɓoye saninsu. Saboda me? Saboda neman saman. Menene saman? Saman baya ɗaukar asalin kuɗi kadai. Saman yana ɗaukan duk wani abu da za ka bayar, a ɗauka ainihin wato a baka, wannan abun koda ya kai ga yabo ne, shi ma saman ne. Ka faɗi magana ko ka faɗi hukunci ko fatawa wadda yake za a yabe ka a kanta, wannan yabo da aka yi maka a halin wannan magana da ka faɗi ƙarya ce ba haka take ba, wannan abin saman ne aka baka. Balle abin ya kai ga an ɗauki kuɗi an baka ko wata dukiya ko wani mukami. Don haka ku kiyaye da kyau. Ƙur'ani idan ta kai ta kawo ana komawa zuwa ga harshen larabawa na da domin fahimtar gaskiyar menene yake nufi. A wurin larabawa ba sa nufin saman da fulus. Duk inda aka ce fulus to wannan ba abin da suke nufi sai kuɗi. Amma saman yana iya ɗaukar hatta yabo, ka yi ƙarya a yabe ka, to an baka saman kenan. To sai Allah maɗaukakin sarki ya ce fa bi'sa ma yashtaruna, Allah wadaran wannan abin da aka baka. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. Babban malami Al-Hafizul Mufassir Ibn Kathirin sai ya ce fa dhamma Allah ta'ala ahlal kitabi qablana bi'iradihim an kitabillahi al-munzal ilaihim. Allah maɗaukakin sarki ya zargi ahlul kitabi, kiristoci da yahudawa waɗanda suka zo kafin mu. Me yasa ya zarge su? Allah ya zarge su ne saboda sun ƙi karatun littafin shi? Suna karanta littafin. Allah ya zarge su saboda ƙin haddace littafin shi? Ko ɗaya. Allah ya zarge su saboda rashin karantar da littafin shi? Allah ya zarge su saboda rashin inganta littafin a wajen bugu? Allah ya zarge su ne saboda kawar da kai da suka yi game da littafin Allah. Me ake nufi da kawar da kai? Shine ƙin aiki da shi, da ƙin bayyana shi ga waɗanda ke shirye da su yi aiki da shi. Wa iqbalihim ala duniya, da kuma fuskantar duniya da suka yi. Wa jam'ihim, da kuma ƙoƙarin tara duniya, sun manta da isar da saƙon Allah sai neman duniya. Wa ishtighalihim bi ghairi ma umiru bihi, da kuma shagaltuwa da suka yi da yin wani abu wanda ba shi aka umarce shi da su ba. Min ittiba'i kitabillah, an umarce su bi littafin Allah ne, sai suka shagaltu me da faɗin ƙarya da karɓan abin duniya a madadin faɗar gaskiya. Sai Allah maɗaukakin sarki ya yi tir da su, ya yi musu tofin alatsi ne. A ƙarƙashin haka, wannan gargaɗi ne ga malaman yau ko ba gargaɗi ba ne? Gargaɗi ne akan lallai kar malamai su yi tunanin yabo, yaban nan daga wurin kowane ne. Kar ku dubi mahmadatun nas, jama'a za su yabe ka in ka faɗi kaza, masu mulki za su yabe ka in ka faɗi kaza. Menene abin da yake gaskiya ka fitowa da jama'a shi?
ya yi daidai da abin da suke so ko bai daidai ba, wannan ita ce gaskiya wadda a iya saninka bayanta ba wata gaskiya. To abin da yake wajibi a kanka kenan. Su kuma jama'a fa menene yake wajibi a kansu? Sai malam ibnu kathirin ya ce fa'alaina ayyuhal muslimun an nantahiya amma zammahumullahu ta'ala bihi. Mu kuma musulmi wajibi ne mu bar abin da Allah maɗaukakin sarki ya zargi waɗancan miyagun malamai da yin shi. Jama'a ku sami littafin Sirajul Ikhwan na Sheikh Usman ibn Muhammad ibn Fodi, Allah ya gafarta mishi. A cikin wannan littafin Shehu Usmanu ya bayyana sharrin miyagun malamai ɗaya bayan ɗaya, yadda yake tamkar ka ce bayan nan baka buƙatar wasu bayanai. Ku samu wannan littafin, ya bayyana duk wani haɗari wanda kaga duniya ta fada a ciki gaba ɗaya, to ya faru ne sakamakon sharrin miyagun malamai.